Ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen labaranmu a kan lokaci. Rahoton muryar nakasa. Mawaƙiyar Hausa Hip Hop Zainab Ishaq, wacce aka fi sani da Queen Zishak, ta yi kalaman da suke nuni da gargaɗi ga mahukuntan ƙasar nan. Muryar nakasa. Mawaƙiyar Hausa Hip Hop mai suna Zainab Ishaq, haifaffiyar jihar Kano, wacce aka fi sani da Queen Zishak, ta yi kakkausan furuci a cikin yanayin takaici dangane da batun yara tara haifaffun jihar Kano, wanda aka kama wasu gurɓatattu mazauna Najeriya a bisa tuhumar sace su da kuma kai su wani gari tare da canza musu addini, amma kuma har yau ba wani mai faɗa a ji a arewa da ya yi magana. Mawaƙiyar ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar 19 ga watan 10 shekara ta 2019 cewa hujjoji muke tarawa mu fara sakin ruwan maganganu, kuma a wannan lokaci ba za mu ji bari ba balle zaman sulhu. Shirinmu a wannan tsakanin sam ba mai daɗi ba ce, saura kaɗan a fara wasan. Shin ko me za ku iya cewa dangane da wannan kalaman nata? Muryar nakasa.